yanzu dan Allah dan annabi a loban da ka kyauta mana fi sabilillahi yanzu kuna kyauta mana kenan dan Allah dan annabi ku bari yan matan nan mu samu mu dauke su da yan matancin su amma fi sabilillahi tsakanin da Allah irin wannan waƙoƙin a dogon da ai sun saba wa shari'a ka zo kayi wa aka gama didima ba amma kare didimar ta ba fi sabilillahi ka zo ka turo wata cas dan Allah ka mana adalci kenan yan matan nan su ta girgizawa su ta lankwashewa a haka shi kenan sun zama zawarawa to in dai su ado gwanja suna nan samari in dai su ado gwanja suna nan barin gaya mu to ku da auren yan mata ya kare za mu yi ta auren zawarawa ne a haka a zo a yi cas har da masu kawo ɗan sarki shi ma ya zo yi ingallo na ciwo ita ma safara ta zo ta yi ta yin wani wane ne ɗinta duk suka ƙara sa mana shi kenan ba komai mun bar ku da tiktok